kimiyya da fasahar kafuwar dauloli a Afirka bata samu ba sai da mutane suka fara taruwa wuri guda don gudanar da ayyukan rayuwarsu. Aikin farko wanda ya fara haɗa mutane don zama wuri guda shine noma da kiwo na ƙananan dabbobi da tsuntsaye da farauta da kuma su, wato kamin kifi. Amma hakan bata sa an ci nasara ba, sai dai zama irin na tara iyali, wato kowa kansa ya sani, babu ruwan kowa da kowa. Mutane na zaune a gefen koguna da rafuka da gulabe da gefen tuddai da kuma duwatsu suna gabatar da sana'o'in su. Bakin kogin Nil na ƙasar Masar da kogin Kwara da na Benue da suke Najeriya, a kogin Senegal da ya haɗa ƙasar Senegal da Gambia, da kogin Congo da na Juba da kuma bakin tafkin Chadi da na Victoria. Haka mutane sun zazzauna a gaɓar tekun Bahar Maliya wanda ya raba nahiyar Turai da nahiyar Afirka ta arewa. A gaɓar tekun Atlantika, wato a yammacin Afirka, mutane sun yi sansani a wannan gaɓa. Tekun India shi ya mamaye kudu maso gabas ɗin Afirka, wanda ya raba Afirka da Asiya da kuma Australia, wanda a nan ma mutane sun zazzauna, inda da ƙarshe suka kafa mazaunu na dindindin. Daga nan sai mutane suka fara kakkafa unguwanni irin masu tsalle-tsallen gidaje. Daga nan sai garuruwa suka fara kafuwa, sai kuma larduna, sai kuma ƙabilu suka fara zama al'ummai da ƙasashe masu hukumomi. Daga nan sai kimiyya da fasaha suka bayyana. Samuwar waɗannan ita ta jawo kafuwar dauloli. Da farko sai aka fara da shugaban iyali, daga nan sai shugaban farauta, sai shugaban unguwanni masu tsalle-tsallen gidaje, daga nan sai shugabancin cikakken gari, sai shugaban lardi, daga nan sai shugaban manya-manyan yankuna, sai kuma shugaban ƙasa. Waɗannan matakan ne suka gina daulolin da can da na yanzu. Dauloli na Afirka ta yamma sun fi na Ingila da na Faransa da kuma na Portugal da suka yi musu mulkin mallaka daga 1900 zuwa shekara ta 1960. Suka ba su mulki na jeka nayika. Misali, daular musulunci ta Ghana, wacce ta kafu a shekaru na 800 zuwa shekaru 1000 na haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Bayan faduwar waɗannan daular, sai daular musulunci ta Mali ta maye gurbinta daga shekara ta 1100 zuwa shekara ta 1600 a haihuwar Annabi Isa. Ita kuma daular Sangai ta kafu daga shekara ta 1460 zuwa shekara ta 1595 a haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wasu daga cikin daulolin da suka samu a wancan yanki na Afirka ta yamma akwai Hausa bakwai ta daular Borno, sai kuma daular Sokoto wacce ta mamaye ƙasashen zamani na ƙasar Benin da Najeriya da jamhuriyar Nijar da Kamaru. Jagoranci a waɗannan dauloli kafin zuwan Turawa 'yan mulkin mallaka da 'yan mishan shine gaskiya da amana da karamci da adalci, kuma hankali da hikima da kuma aiki tukuru shine linzamin tafiyar da mulkin su, kuma mabiya ana buƙatar su da ladabi da biyayya ta haƙuri da gare su. Saura da me? A biyo mu sannan hankali, inda za mu riƙa kawo muku rahotanni akan abubuwan da suka faru a wancan lokaci har suka ba wa Turawa suka zo suka mamaye Afirka baki ɗaya, suka yi mata wakaci wakatashi, ta yi mata tumbur, inda suka asasa mata talauci da yunwa da yaƙe-yaƙe a tsakanin ƙabilu da addinai da harsuna, da kuma taɓarɓarewar zamantakewa a tsakanin al'ummomi da tattalin arziki da siyasa da sunan demokradiyya. Wannan kenan, a madadin abokin aikin naku Rabiu Muhammad Abu Hidaya ke rahoto daga birnin Kano a nan tarayyar Najeriya. Nagode.